Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. ‘Yan uwa azumi ya zo kuma marmatso tanadi guzurinmu mu tattaro na ibada don samun rabo. Ramadana wata na cikar rabo na isa girma samun rabo. Falala walwala aka zuzzubo rahama a cikinsa ake rabo. Kwaɗayin ta mi ganda kar mu ji yin sallah gummi ya zam jiki da sadaka azumi ya fi kyau kuji. Ni salati yin shi kan samu ji nutsuwa zuciya ba rikici. ‘Yan uwa kuma tsonan ku zo ku ji yin tilawa gummi ya zarta jin gulmar wani kar da ka so ka ji. Mu kyautata wa junan mu taimaka mu rubanya aikin mu sadaka mi ibada kullum ‘yan uwa ko dare rana ko safiya gun ibada kar mu ji gajiya ko kasala ko sai an jima ko na gaji anya zan iya kar mu damu da jin ba lafiya kar mu duba wuyar mu bi rahamar kar mu duba da kyar mu bi ni'imar kar tunanin ba biya samu bar rahamar Allah ta wuce mu kar ka sake ko taya kai maciyar ko ruwa ko dabino ne bayar karkarai na kaɗan kullum ciyar dan uwa kullum beciyar. A watan azumi na farfada ban fushi ko an min ban fada ba ni gulma bare in yo rada ko shiga zance ba a sa ni ba ni sauraron ka ko ka taɓan dan ko in nisa in zan fada. A watan kullum zan kyautata zan yi sallah kullum tattika rahama a watan ni zan nema gafara a ciki ana yin ta ma falala garaban aljanna ma duk akwai su ciki in ka nema zan ibada zunubi na bar shi ma ko taya aiki zan yi shi ma ni dai a watan babban burina aljannan samun tsinduma dan sa annaba abban fatima rabbi kai afuwa a gare mu duk zinufan mu cikin sa a kankare farkon sa karshen sa biyo da rai rama a cikin sa mu tattare dan isar manzon mu ce amin. Ramadan Kareem.